Tofa labari da dumi za a rufe TikTok nan da kwana 3. Kafin mu je ga cikakken rahoton, bara mu sa muku wannan bidiyon. Kwana 4 suka rage kowa ya san inda dare ya masa a TikTok. A halin yanzu kasar America ta ba kamfanin Google wato masu Play Store umarni da kuma kamfanin Apple da su cire application din TikTok daga manhajar su na kan. Kowa ya sani TikTok kamfanin China ne, kuma kowa ya sani Google da kuma kamfanin Apple duka kamfanin America ne. Ba sai an ƙara maimaita muku karatun ba, America da China ba a ga maciji. Kuma ba sai an ƙara tabbatar muku da cewa ba TikTok shine wanda ya kashe wa Facebook, Instagram kasuwa ya janye musu jama'a. Kuma idan kun kula yanzu Instagram ma so suke su mai da shi kamar TikTok ya zama cewa ba uploading hotuna sai dai a dinga sa videos. Da kaɗan kun kula yanzu Instagram so yake koma kamar TikTok domin suna ganin kamar TikTok ya kwase musu jama'a. To mu koma kan bayanin farko. Kasar America ta zargi TikTok da satar mata bayanai wato datas. Well, mutane da yawa suna cewa kishi ne da hassada domin suna ganin kamar TikTok ya kwashe musu jama'a suna so su kashe TikTok. Su kuma kamfanin TikTok sun fito sun ce ba sa amfani da bayanan America. Hasali ma sun ce suna da office a America kuma 'yan America suka dauko suke aiki a cikin office ba wai 'yan China suka dauko daga China suke aiki a cikin office din ba. To idan har aka goge TikTok mu ma abin zai shafe mu domin mu kasar ba ta da wata manhajar da zamu yi downloading application. Dukan mu kacokan mun dogara da Play Store da Apple. Ta inda kuma mutane suke ƙara tabbatarwa da cewa kamar America tana wa China hasada ne. Shine idan har suna zargin TikTok da kwasan bayanan kasar su me yasa ba su hana TikTok a kasar su kawai ba su ce su hana a duniya baki daya. Idan har ba su san TikTok su cire shi a kasar su kawai mana su bar mutane. To amma kun san halin America a har kullun so take taga ita ce a sama tana mulkar kowa a duniya. Daga zarar an goge shi daga Play Store na wayan kama zai nuna maka yayi expire kamar yadda WhatsApp yake expire a waya. Kuma shikenan an hana ka yin TikTok. Kamar yadda na gaya muku zuwa 8 ga watan Julai aka ba su cire shi. Za ta iya yiwa kafin kana hudun nan a sasanta a fito da wani tsarin amma dai abin da muka sani a halin yanzu ne nan da 8 ga watan Julai za a goge TikTok daga Play Store da kuma App Store. To Allah ya sa mu dace. Wannan abin yanzu ya kasanta a jihar Kano, ya kasanta a Kaduna, ya kasanta a Jos, ya kazanta a jihohin musulmai. Kaga yarinya baliga malam yar fim ko wacce ma ba yar fim din ba, dukkansu yanzu da wanda kake zargi da fim da wanda baka zargi da fim din ana samu yanzu ya zama dan waken jahiliya. Yaran nan mata za su fito su rawar kirji, su rawar duwawu, su rawar kaza, su yaɗa barna a cikin social media. Har fa da yarinyar da ba a jima ba ta fito ta ce ta yi iskancin, ai ita ta fito duniya ne don ta yi iskanci, ta yi suna, take ba wa labari a Facebook din ta yada shi, take cewa ita ba ta son lahira din, ta haƙura. In dai mutane ne za su yi mata nasiha da zagi, to ta haƙura da lahira, duniyar take nema. Kuma wallahi yar musulma ce take wannan gatsalin zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ina iyayenta suke? Antum mas'uluna amama Allah. Ku ne wa'anda Allah zai tsaye da tambaye ku akan wa'annan yaran. Wallahi wa'annan yaran za su yi shari'a da iyayensu. Yara sun zama international karuwai. Za su tashi su hau jirgi su tafi kasashe daban-daban su yi fasikanci. A nan kasar ma su yi fasikanci, a ko'ina su yi fasikanci. Kuma kowa ya san fasikai ne. Iyayensu sun san fasikai ne. Wasu daga cikinsu saboda abincin da suke samu su ci ta ƙarƙashin yaran. Ila da suna tsananin haya sun kasa haƙurin bala'in da Allah ya jarrabe su.